Assalamu alaikum. Allah shi ƙara zama gatan ka duniya da lahira. Buhun sukari kwai jingina sai ya lasa. Mai murhu International Taladin Kamfanin Nigeria Limited. Allah shi ƙara zama gatan ka mai gida. Gani. Kwatar ne. Sarkin gadi. Allah shi kama ma. Watan shahararren buki gare ni. Kuma ina bukata a kamin ruwan Nageno. Nageno ta bilwata? Eh. Allah shi taimake ka akwai ka da abu. Yanzu ruwan Nageno ta bilwata da aka yi Dubai. Ranka ya daɗa miya an na kashe kuɗi zuwa ɗaukar jirgi har zuwa Dubai sauran Nageno. Ka ji sha. Kai ka san da ke biya tafi Dubai. Wato da Allah shi taimake ka ɗaukar gara ka kai mai. Ni ko na san inda aka biya ta Dubai zuwa na biyu Dubai. Ta ille da aka biyo ka ta hanyar kwanni. Sha. Ruwan Nageno da ake nan cikin jihar Sokoto. Wani mai son ci gaban jihar Sokoto ya fara yi. Ga sunan Arkilla Stop and Shop, ga sunan Mangoro Road, ga sunan Rijiya da nan Gwiwa Locus. Duk ana sai da aka ce mai wasu an je Dubai. To wallahi ni Allah shi taimake ka ai na aza Dubai na aka ruwan Nageno. Saboda ni lokacin da na tafi Dubai can na kashan su. Ka kira Bala direba. Ka ce ba ka kuɗi a je a so ruwan nan. Ina buƙatar mota biyu. To Allah shi taimake ka. Kawai lafiya. Albishirin kusa kutawan shehu. Nesa ta zo kusa. Ina masu shirya bukukuwa, ɗaurin aure ko kuma zanen suna, gami da naɗin sarauta. Shahararren kamfanin nan na ruwa wato Nageno Table Water. Kamfanin sarrafa ruwan sha da baya da na biyu kaf a faɗin jihar Sokoto. Da suka goge wajen sarrafa ingantattun ruwan sha. Suna da ƙwararrun ma'aikata gami da ingantattun kayan aiki. Nageno Table Water mun tanadi motocin sifiri domin rarraba ruwa a duk inda kuke. Ana samun ruwan Nageno Table Water a wurare kamar haka. Stop and Shop, Arkilla da Mangoro Road. Emiya Haya Mabera Kantin Sani. Gami da sabon titi Sirdawa. Nageno Table Water ruwa abokan rayuwa. Nageno Table Water ga kyau, ga daɗi, ga tsafta. Nageno Table Water tsaftaccen ingantaccen ruwan sha.